da nake ban taba ganin gawa a gabana ba, amma farkon shigowa da suka shigo aka ce ga sunan sun shigo, to a wannan lokacin ina jin abin kamar fariya ne. To ina gudu da aka biyo mutane da mata da maza ana ta harbe mutane, abin da ya taddaman da hankali. Ina gudu na gawa kwanci an harbe ta, na tabbatar da an harbe ta, wannan albabba ce. To sunana Buhari Abdullahi, na fito daga karamar hukuma Isa Local Government. Daga nan nake a ƙauyukan ta can sama, ina nan Tuzai zuwa Saturu. To nan matsala ta dame mu. A ina karamar hukumar Isan take? A shashin Sokoto, jihar Sokoto. Jihar Sokoto a nan take. To muna nan saman ƙauyukan Isa, to nan babban matsalar nan a nan take wurin. Ba mu samu daman zama tare da iyayenmu ba saboda mutanen sun dame mu, mun rasa yanda za mu yi, ta ina za mu fita. Kamar wani irin matsala kenan? Matsaloli na farko dai sun hana mu noma, sun hana mu zaman lafiya. Dan abin da duk muka samu da na kasuwa yanzu, musamman ma shago baka isa ka buɗa ba, ko na kayan miya irin za a yi abinci haka sai dai a ɓoye. Mata za su samu za su samu kayan miya da sauransu, za su ɓoye a cikin ɗaki. Idan ka zo a saida ma ta ɓoye saboda gar su san ma kana kasuwanci su je su kwamushe ka. To a haka duk da haka suna bi dalla-dalla, suna gane yanda muke yi, har suka zo yanzu gaba ɗaya sun fafuro mu mun fito. To amma yanzu gaskiya wannan lokaci da muke ciki sai dai kawai mai ta haƙuri. Mun gudun hijira muna nan. Yanzu can din kafin dai ku ba mu labarin yadda kuka tsinci kanku a nan, a yanzu haka akwai jama'a a nan ƙauyukan naku ko kuma an tashe su duka? To lokacin da abin ya zo da zafi duk an koro mutane sun fito, ba ko mutum ɗaya ko ɗaya babu, sun koro mutane. To amma yanzu da su mutanen suka ɗan yadda suke zo daga baya sun koro mutane kuma suka zo suke cewa mutane su koma su yi noma ba matsala. To shine waɗanda ba su yi nisa ba sun tafi, waɗanda suka tafi, waɗanda suka ɗan tsaya nan ƙauyuka irin nan Isa, Turba, suka ɗan koma gida, shine suke ɗanyen nomin haka dai. Don ba a san inda wani in ya tafi bai san inda zai je ba, bai saba fita ba. Wani ma tun da yake bai taba fita bai ji wani wurin, nan ne kawai ke ta harakoki a noman ne da yake ci da sauransu, ba wani abun da yake. Ko akwai wani abu guda da za ka iya tunawa haka wanda yake na tashi hankali da ka gani da idonka kafin barowa can? To ni dai tun da nake ban taba ganin gawa a gabana ba, amma farkon shigowa da suka shigo aka ce ga sunan sun shigo, to a wannan lokacin ina jin abin kamar fariya ne. To ina gudu da aka biyo mutane da mata da maza ana ta harbe mutane, abin da ya taddaman da hankali. Ina gudu na gawa kwanci an harbe ta, na tabbatar da an harbe ta, wannan albabba ce, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To a wannan lokacin na ɗimoce ni ma na bi daji ina gudu.